Ka sai yarinyar nan yau dole sai ka shiga gidan ubanta ka kira min ita na ganta tunda na dawo fa bamu haɗu ba fa. To amma fa yake gaya min cewa tsohon nan ba tsohon kirki bane. Ka san cewa yana bala'in fada ba. Kai da Allah manta da sauki bane fa in shiga. Ai kai wallahi ko ta ya kan soyayya na. Habibi na ina ta try number ka ya ce yazo. Ya sani. Ba yanzu fa ga hanyar gidan nan fa dole ka shiga yau ka kira min yarinyar nan kawai fa. Karkace mu ba damuwa zan shiga insha Allah amma zan dalle zamu bi abun a sanni saboda kar mu fa ba barayin kaji bane ka kira to ai shiga tare in baba yana nan ka san dangerous ne in shiga fa to yanzu kai nufin ka kenan shikenan kawai shikenan kai to to mu fece kawai tunda dai zaga wata kin samu yaro mu aika to mu je kawai dai kawai mu je ke ni zan gani haka la ilaha illallah ta mana harka ya fadi fa kai da Allah ko mutuwa zai yi zo mu tace shi da Allah haba ya zamu bace haka to zo kai ya baban nawa zai kaci kanca banza fa dama tarko ne kai kaga baban nan da rigima in kare shege dan bala'i